lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yan uwa assalamu alaikum. Za ku saurari bayani ne daga naku Mubarak M Chasto a wannan tasha mai suna shirin ra'ayinku. To a yau muna dauke da wani labari mara daɗi gaskiya game da kisan da aka yi a cikin garin Zuru cikin sabuwar kasuwa akan Malam Umar. Ubangiji Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa ya huta. Aka same sa har gida, aka yi masa duka har aka cimma lokaci. Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Allah ya sa ya huta. Mun gode. Daga naku Mubarak M Chasto a cikin shirin ra'ayinku. Mun gode. Shirin ra'ayinku.